Sahel Podcast Hausa, Focusing on Africa. ‘Yan Adam sun rayu a yankin da ake kira Nijar tun shekaru aru-aru, sai dai masana tarihi a Nijar na da aiki mai yawa a gabansu wurin sanin tarihin al'ummomin da ke zaune a kudancin ƙasar ƙarni bayan ƙarni da kuma yankin hamada da tsaunukan arewa. Sai dai duk da haka, masanan sun mai da hankali ga tsofaffin garuruwan da aka yi watsi da su da kuma zane-zanen dutsen da aka riga aka samu a tsaunin hamadar Tanere. Shaidu da yawa sun nuna cewa kimanin shekaru 60,000 da suka gabata, 'yan adam sun zauna a hamadar Sahara a arewacin Nijar. Wani bincike da aka yi ya nuna cewa yankin da a yanzu ke Sahara na arewa maso gabashin Nijar ya kasance gida ne ga al'ummomin zamanin Heliken. Wani rukunin yanar gizo na Saharan ya kwatanta yadda mafarauta masu kamun kifi suka zauna a gefen tafkuna masu zurfi, amma sun ɓace lokacin matsanancin fari wanda watakila ya daɗe tsawon shekaru. Wasu tsofin ƙauyuka na arewacin Nijar da wuraren binciken kayan tarihi sun kasance tun daga zamanin girin Sahara, lokacin da yanayin yankin ya koma ciyayi na sabana, wanda ya fi yanayin yau da yankin Sahel ke ciki. Kuma tafkuna sun sake bayyana a cikin hamadar Tanere daga yankin gabar tafkin Chadi ta yamma. Hanya ce ta fataucin kayan kasuwanci galibi ga mutane da ke zaune a yankin da a yanzu ke da iyaka da kudu da Najeriya da kuma kudu maso yammacin ƙasar. Arewacin Afirka ya ci moriyar wannan yanayi mai kyau da a lokacin ake fama da talauci. Abinda ake kira Sahara a yanzu yana tallafawa nau'in halittu na sabana tare da giwaye, sauran dabbobi masu cin ciyayi da na daji a yankin Sahel da kudu da hamada. Yankin Sahel na Afirka ya hada da yamma zuwa gabas na arewacin kasar Senegal, kudancin kasar Mauritania, tsakiyar kasar Mali, arewacin kasar Burkina Faso da kudancin kasashen Algeria, Nijar da arewacin Najeriya, iyakar arewacin kasar da Kamaru da Jamhuriyar Afirka ta tsakiya, da tsakiyar Afirka, Chadi, tsakiyar kudancin Sudan, iyakar arewacin Sudan ta kudu, Eritrea da kuma arewacin Habasha. A tarihin yankin yammacin Sahel wani lokaci ana kiransa yankin Sudan wato Biladis Sudan, wuri ne da yake kusa tsakanin Sahara da yankunan bakin teku na yammacin Afirka. Sahel Podcast Hausa, Focusing on Africa.